kadashi warzo mata shi da gayya ale ruba su iyaka sai dai su dara ka zamba ba da aiki ba kai suka zagi ale ru kai ka dasa su abunda suke gudu sun gani da idan su sai dai su dara ka zamba ba da aiki ba ko su so ko su kike mu dole ne ayaba ma mulkin ka da banda na su mun gode ma saboda mulkin ka da ayyukan ka babu na kyama a lokacin mulki ne ale ru ba mu da tsumma a lokacin mulki ne ale ru ba mu da rama duk abun da kake san zama Allah ya rika ma a kullu mun sha dadin mu lokacin na fada ma idan ka manta waye ale ru za mu tuna ma ya ma za ka tabe ale ru har mu raga ma ayyukan da yayo ki a lokacin mulki ne ale ru ba mu da tsumma a lokacin mulki ne ale ru ba mu da rama duk abun da kake san zama Allah ya rika ma a kullu mun sha dadin mu lokacin na fada ma idan ka manta waye ale ru za mu tuna ma ya ma za ka tabe ale ru har mu raga ma ayyukan da yayo ki mu yanzu za mu fada ma sai dai a dara shi zamba ba da aiki ba ale ru ta shi da gaya mulkin shi da banda na su shi ba shi mukunta ba shi ko bai jin bakin cikin aiki ota ba nan dai a cikin jaha ba har a makauta aikin sa ale ru kyan mu sai dai mu kwatanta mai mutane mai ladabi wajen magabata batun ci gaba ne a dawa kawai ku aje ta don Allah ku saurara mai biro ya rubuta wayayi university ale ru ne a jahata wai presidential lodge na jahata wayayi titin birni kebe kebe tuje ga wayayi islamic center don makaranta wayayi school of nazar don bai da mugunta wai iya farke be don sada zumunta wai masallatai kebe don ayi bauta wayayi general hospital na birnin zauro